Dabo dabo ne ko lago lago. A kapta a gimse. Dabo dabo ne ko lago lago. Mala ya kai. Ya ne gidanmu. Bisa ne karai. Allah wannan bayan ni. Kana wancan. Kana zuwa wajen shi can. Kana zuwa shi ya san gidan squad ungan. Ya san gidan squad. Na zan bi ne. Allah ya kiyaye. Kai. Baby ka san me? Kana kira na warke. A'a my love, kar ka cinye katinka. Kiran minti biyu idan ka mun zai rike ni har na tsawon awa 5. Na gode mai dankalin turawa. A gimse. Dabo dabo ne ko lago lago. A kapta a gimse. Dabo dabo ne ko lago lago. A kapta. Yawwa! Ina ta so na ga mutum a nan wurin. Tambaya nake yi yanzu. Wai ina ne gidanmu? Kai ka za a yi ko kuma bar ma kuka ci. Kwatanta min za ka yi kawai. Kalli can. Kaga wancan gidan? Ina kenan? Na bangaren ga wani gida can bulu nan fari. Bulun ne naku ba farin ba. Ko ba tana can baya sai ka zaga ta sauri ka tafi. To kai ina zan je. Kawai ka zaga ta bayan na ko ba zaga ni ko wuce ka ce. Ya suna na to. Zo in gaya ma. Sunanka? Idan kai da jiki ka sauri, ka je ka shiga ciki sai ka tambayi uwarka ta gaya ma.